nan ne in gaya ma ko kuma daga nan zan faɗa? Kai, ku bar shi ya ƙara so nan. Me haka Bellari? Duk wannan matakan tsaron na 'yan bindiga da 'yan ta'adda din na menene ne? Da kuma kowa da bindiga kana tsoron zuwa kai kare? Kai, shin ka san da kake wannan maganar? Na sani mana. Bellari. To amma me yasa? Kake amsa sunan gari? Wai shin ko baka da suna ne? Tashi ka fa kai. Kai, bari. Waye kai? Rach ko kuma kace racha. Karamin mutum sai babban kasa. Kawu, ni kaina ban san a ina ne ko kuma yaushe na hadu da yarka ba, amma ta yi min. Ni ba kamar sauran mutanen da ka sani ba. Danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.